Holy Ghost fire ba abun da zai faru da mu. Dole ne wasu abubuwan da ya kamata ku tura muna. Ba wai an yi group din ga dun ture-ture abubuwan banza ba ne fa. An yi dun pass you in akwai test, in an bada assignment a tura, ba wai abubuwan banza ga za ku tura muna ba. Manzon Allah din me anzo an bro ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kashe shi ake yi. Ko da mutum ya tuba, tubar sai dai ta amfani shi a lahira, amma a duniya kashe shi ake. Ya zama wajibi hukuma ta kashe shi, ya zama wajibi alkali na kotun musulunci yanke masa hukuncin kisa a kashe shi, saboda shi datti ne a cikin jama'a. Don zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karshen ta'addanci kenan a ban kasa. An gane ku? Ko da mutum ya ce ya tuba, alkali ba zai ce an yafe kisan ba, sai a ce to wannan tuban ta maka amfani a lahira watakila, amma dai a nan sai mun kashe ka don kar wani ya ƙara zagin manzon Allah. Wannan shi ne hukuncinsa. Idan ba a yi masa wannan ba kuma to kenan bai halatta mutane kuma su rinka mu'amala da shi ba, bai halatta a bashi aure ba. In yana aiki karkashin ka kamata ka kore shi, baya da wani amfani. Datti ne shi, bai kamata kana zama da shi wuri ɗaya ba. Bai kamata ma a rinka masa magana ba ko ya masa sallama. Mutumin da baya ganin annabinka da kima, to kai kuma wace kima za ka bashi, wace daraja za ka bashi? Dan Allah a wajen ku akwai wani abu mai kima mai daraja da ya wuce manzon Allah? Allah tsare mu, ya tsare mana imanin mu.